Jama'a barkanmu da yau, suna namu ne Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa wato zaɓin Allah. Babu talaka ne ko kuwa dai masu hannu da shunin ne suka mamaye mafi yawan Kano. Ban fahimci ko ina ba har muka iso anguwar Gwaggo. Ta ce ya ajiye mu daf da wata tsohuwar makarantar firamare. A nan ne wani ɗan baro ya sha gabanmu. Gwaggo ta labtawa barin sa duk kayan mu ta ce mu je ga gidan can, idan ka sha wancan lungun gida na nan mai dakali biyu da iccen dalbejiya a gabansa. Mai baro ya ce ko gidan su Idrisa? Gwaggo ta ce shi kenan, ma a ɗan unguwa ne. Gidan su Gwaggo gida ne irin wanda na saba gani a Katsina. 'Ya'yan Gwaggo uku duk maza, Idrisa shine babba, sai Adamu da Sha'ibu. Mijin Gwaggo sana'arsa aikin gadi a babban asibitin nan wato asibitin Murtala. Gwaggo da sana'a mai kwari wato tana saro man gyada gangariya akan auna kwalba ana sayan, kuma sana'ar tuyar alkaki. Duk wani bikin 'yar gata ko suna a wajen Gwaggo ake sayi. Muna shiga gidan Gwaggo ɗakin zaure, su Sha'ibu nan da nan suka fito suna shigar da kaya cikin gida tare da yi mana lale marhaba. Gwaggo ta ce Adamu ya babanku ko ya koma asibitin? Ya ce ai tun da ya tafi da safe bai dawo ba, yanzu dai muke saurarensa. Goshin la'asar Malam Yakubu ya dawo, mutum mai fara'a da karramawa. Nan da nan na ji sun kaure hirar da Gwaggo tamkar sun shekara ba su haɗu ba. Hakan nan kowace hirarsu yakan tsomo da ni ma sai na saki jikina na rinka jin daɗi a raina, har na raya ma zuciya ina ma a nan zan zauna a rika kawo min yaron da zan raina. Washe gari da hantsi na yi wanka. Gwaggo ta zuba man 'yan zannuwa na cikin wata leda mai ruwan ja. Gwaggo da mijinta Malam Adamu suka shiga yi min nasiha da cewa don Allah su ki nuna ɗa'a ga su Zuwaira. Kin ga mahaifiyar Zuwaira aminiya ta ce tun kafin ta rasu. Hakanan mahaifin Zuwaira mutum ne mai arziki a cikin anguwar nan, mutumin malam ne. Wannan gidan da muke ciki wallahi shi ya mallaka mana. Tsakaninmu da waɗannan bayan Allah sai godiya. Yadda Zuwaira ta nuna tana son yarinya mai hankali da nutsuwa, wallahi ban yi tunanin kowa ba sai ke. Don haka kada ki bani kunya, kin ji? Na ƙara sadda kai na ƙasa na ce to Gwaggo. Idris ya tsare mana tasi, na ji ya ce farm center. Mai tasi ya ce cikin gidan nan na musamman? Idris ya ce Mai tasi ya ce mutum nawa ne? Gwaggo ce ta amsa mutum 2. Mai tasi ya ce ku shiga amma naira 100. Ya tsurawa Gwaggo ido, sai Gwaggo ta ce mu je, Allah ya sauke mu lafiya, amma fa ka tsula mana kuɗi. Ya ce haba hajiya, ke san tasi ba ta zuwa waɗannan unguwannin, anguwa ce ta masu da shi, motoci sun kai sun isa a kowane gida. Idris ya ɗan rusuna yana leƙen mu ta taga ya ce to Gwaggo sai kin dawo, ke kuma Hasu sai na ce ban da ƙauyanci. Gwaggo ta yi dariya ta ce to ta je ta yi ƙauyancin, ina ruwanka. Ni dai na yi zuru ina kalle-kallen motoci da manyan gine-gine har muka isa gidan da zamu. A harabar gidan wanda ta amsa mana sallama ita ce Gyatuma Iya, wadda ke masa aikin abinci. Daga can gefe na hango wani saurayi yana shanyar kayan wanki. Ya juyo yana kallon mu, na ji ya ce Gwaggon Gwammaja ce, sannu da zuwa. Gwaggo ta amsa da yauwa Salmanu, ana ta sugolan ne? Ya amsa ita kuma Iya ta ajiye wukar da take yanka alayyahu ta rinka tafa hannayenta tana cewa maraba da Gwaggon Gwammaja, lale marhaban, sannunku da zuwa lale. Kin cika alkawari, an zo mana da yarinyar. Gwaggo ta yi dariya ta ce ga diyata nan fasu. Jin haka ni kuma na rusuna na gaida Iya. Shi ma Salmanu muka gaisa, sannan muka cimma Zuwaira zaune a ɗakinta tare da wata ƙanwarta mai suna Sa'adat wadda ke aure a Tarauni. Suka shiga nuna murnar su da zuwan Gwaggo da ni Hasu mai aikin su.
har abada ba zan manta da Zuwaira ba a rayuwata, domin ita ce mace ta farko da na taɓa haɗuwa da ita na samu kaina cikin walwala, sannan ta nuna min nima mutum ce mai daraja da ƙima. Yadda duk ake fasalta mace mai darajar kyau na ajin farko, to Zuwaira ta kai ta kuma isa lissafi. Hakanan kyan hali da yawan fara'a yana cikin halin da zan iya zanawa na Zuwaira. Ta sakar mana jiki da komi nata tare da irin halin nan na 'ya'yan manya, wato na ɗaukar kowa duk ɗaya muke, sannan ga gogewar barikanci irin na matan zamani. Sakar mana jiki na farko da ta so yi shine muna isa ɗakin ta miƙe ta rungume Gwaggo cikin murna mai tsanani, sannan ta ce wa Gwaggo, wannan ce 'yar taki da aka yi min alkawari? Ta ce Hassu kenan, diyata ta kaina. Zuwaira ta zauna bakin gado ta ce, zo nan ki zauna kusa da ni, kin ji ko Hafsatu? Na zauna daf da ita, sannan ta ɗauko ɗan jaririnta mai kimanin wata 2 ta ɗora min bisa cinya ta ce, ga faɗin naki Hafsatu. Na rungume shi sosai, son yaron tun a lokacin ya shiga raina, ko saboda yadda mahaifiyarsa ke nuna min ne oho. Na dube ta na ce, ya sunansa? Ta yi dariya ta ce Salim kenan. Zuwaira ta dubi Gwaggo ta ce, wallahi na gode Gwaggo, kin kawo min irin yarinyar da nake so, insha Allah sai aure zai raba mu. Kin san abin da zaki rinka yi min Hafsatu? Na daga kai na ce, Gwaggo ta ce min renon yara. Sai ta ce a'a, abin yasa na nemo ki shine idan za na makaranta mu je tare, don ki goya min Salim na rika bashi nono lokaci domin a can jami'ar muke yi ne, kin ga watanninsa ba su isa na rinka barinsa ba a gida. Na daga kai nuna alamun na fahimce ta, na miƙe tsaye rungume da Salim na ce a goya min shi. Zuwaira ta ce iye, lallai za a da ke kenan. Ana gama goyo, Gwaggo ta ce Hassu maza wajen yara can waje. Na fice harabar da na hango yara na lilo, na isa gare su na ce sannun ku. Dan babban ya amsa mani, sai yar mashin ta ce waye goya miki karan Salim? Na yi dariya na ce mamanku, ya sunan ku? Dan babban mai shekara 5 ya ce ni sunana Habib, kanwata kuma Biba. Na nuna ɗaya yarinyar na ce wannan fa? Habib ya ce min sunanta Ummi, yar antinmu ce, daga Tarauni suka zo, an jima za su koma. Ummi ta ce ke ya sunanki? Na ce Hassatu. Ta ce za ki bi mu gidanmu? Na ce a'a, rainon Salim zan rinka yi. Nan da nan Biba ta kyalkyale da dariya ta ce tare da mu za ki rika kwana? Na yi dariya na ce Biba ta ce zo ki hau lilonmu. Na ce akwai goyo, sai idan na sauke Salim na yi. Lokacin da sa'anta Sa'adat suka biyo inda muke don tafiya da Ummi, a nan ne su Habiba suke shaida wasu Zuwaira cewa mun ce Hassu ta zo ta yi lilo, amma ta ƙi, wai saboda ta goya Salim. Nan da nan Zuwaira da anti Sa'adat da Gwaggo suka dubi juna suka yi murmushi. Sa'adat ta ce kun ga ta fi hankali kenan. Zuwaira ta ce gaskiya Gwaggo kin kawo min yaniyar. To jama'a, anan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode. Jama'a barkanmu da yau. Sunana